Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmai barkanmu da dare. Insha Allah yanzu karfe 9:30 za mu rinka ɗora darasi. Insha Allah da safe ma karfe 7 ma in Allah ya yarda zuwa 7:30 za mu rinka ɗorawa. In Allah ya sa yarda kullum za mu rinka yin darasi 2 a rana. Ba tare da dogon bayani ba insha Allah za mu fara da kawaidi insha Allah. A hankali muka tafi muka gani inda tafiyan ta an Allah ya bamu aran lokaci da aran rayuwar mai da hankali insha Allah har mu je na gaba insha Allah shine halari. To insha Allah gashi nan zamu fara. Bismillahi da sunan Allah zuwa nan. Bismillahi da sunan Allah. Ar-Rahman mai yawan rahama. Ar-Rahman mai yawan rahama. Ar-Rahim majiƙan muminai. Ar-Rahim majiƙan muminai. Bismillahi da sunan Allah. Ar-Rahman mai rahama. Ar-Rahim majiƙan muminai. Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa sallallahu Allah ya daɗin tsira. Wa sallallahu Allah ya daɗin tsira. Wa sallallahu Allah ya daɗin tsira alan nabiyul karim a bisa shugabanmu annabi mai girma. Alan nabiyul karim a bisa shugabanmu annabi mai girma. Daga nan ne alan nabiyul karim a bisa shugabanmu annabi mai girma. Wa sallallahu alan nabiyul karim Allah ya daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mai girma. Hazihil aqaidu wayannan ƙa'idoji ne. Hazihil aqaidu wayannan ƙa'idoji ne. Hazihil aqaidu wayannan ƙa'idoji ne at-tauhidiyatu na kadaita Allah. Hazihil aqaidu wayannan ƙa'idoji ne at-tauhidiyatu na kadaita Allah. Hazihil aqaidu tauhidiyatu wayannan ƙa'idoji ne na tauhidi ma'ana na kadaita Allah kenan. Shi tauhidi shine kadaita Allah. Insha Allah za mu dawo farko. Bismillahi da sunan Allah. Ar-Rahman mai rahama. Ar-Rahim mai jin ƙai. Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa sallallahu Allah ya daɗin tsira alan nabiyul karim a bisa shugaban annabi mai girma. Wa sallallahu alan nabiyul karim Allah ya daɗin tsira a bisa shugaban annabi mai girma. Hazihil aqaidu wayannan ƙa'idoji ne a tauhidiyatu na kadaita Allah. Hazihil aqaidu tauhidiyatu wayannan ƙa'idoji ne na kadaita Allah zuwa nan insha Allah. Ga wannan shine darasin mu na farko insha Allah. Gobe za mu tashi daga awwaluha sai mu fara awwaluha na farko al-wujudu samuwa. Daga nan insha Allah za mu tashi Allah sai yadda. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.